Kai, Jackie, wana sauti ya Mr. 2. Usha boy, two boys. Jackie. Ale, ale le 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 le. Jangu garuba ngunga nini anode jaya. Emma tegare musun sama jaya suna jaroni gari gari. Ale. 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 Nati gari kai dana gari kai gani agari. Gari. Vena zeyo gogati. Zane keep informatic. Gani da automatic. Gai. Iyo gogati. Gogati, my dad sun te gogati, gayu sun te gogati, all my people's gogati, gogati, le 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 gogati. Ale, ale, na ikaraju na akawi na wenge alona, na kabu kona abirni ata takaju na, na dini mam aiki malan ni da takaju na. Maraya ne Allah ne gadana ba maraya zira go zancan nanana rani waje nana zancan sai dai gungin na inda le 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 tashi waje wasa wasa ne ma na kamar biza a dandalin wasa wasi na kira suna kauce suna musurata wasa ale ale na san tauraru cikin garin mu na zama mai gata kai garin mu na kira suna musurata rata dai ga ba zumbi ne a baya baya ina ciki na basu a baya baya ale ale you was on the beach na ni da cottage beach like a fire fire some people tell me say I dey like bonfire bonfire sun koma can na koma can sun koma sai cece kuce suna yi like fire fire ale oh ya rawa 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 baby e ma jo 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 baby e ma jo e ma jo e ma jo baby oh baby e ma jo baby oh Baby.